masa yayi matsayar tsayawa sirrin ɗaukaka annabi ne makurar kuɗi sani na farkon duniya mai jin kai kan al'umar sa mai san ka Muhammadu ba za ya kwanda bakin ciki ba ai na farkon duniya mai hana ƙarya dan amina Allah ma ya sani baka taɓa yi masa kuskure ba barka a duniya ba za na barka a lahira